sannan lura ga magana a cikin girma in kun sarautu ne kai ne cikin girma. An naɗa kimanin mutum 17 a ranar 18 ga watan 4 na shekarar 2026, ranar da fadar mai girma sarkin kuran liman Alhaji Yusha'u Musa Liman a masarautar Bauchi ƙarƙashin mai girma sarkin Turun. Fadan ta rubuta muhimmin tarihi bisa zaƙulo wasu hazikai cikin masarautar don girmama su da sarautu daban-daban a masarautar. Takunku daban sai ai sanse sannan iliminku daban man da tsohon Baba san Allah kai naka daban kayi masallaci an waye sai an fiɗi maiwa jama'a kullum kai ka ta zo fili. Wannan tabako naka anan ne ya fito fili. Ka taimaki manyanmu ka duba bukatunmu ka karfafa tsarin da yake gyara wa yaranmu. Kai ka zama wani shinge mai sa ya gamin daidai ko an ce masarki. Kaɗan daga cikin sarautar da aka naɗa sun haɗa ne da sarautar Galadiman sarkin kuran liman kuma mai anguwan yankin Bakalori Alhaji Manu Gimba Dumbulwa, sai sarautar sarkin Fulani sarkin kuran liman wanda aka ba wa Alhaji Usman Adamu Gimba, wanda dama can shine sarkin Fulanin kafin Larabawa. Rawanin sarautar wakilin doka ya hau kan Alhaji Shehu Adamu Ajiya, wanda tsohon jami'in tsaro ne da ya ritaya a hukumar soja. Sai sarautar sarkin Arewa kuma mai unguwar Arewa, wanda aka ba wa Muhammadu Usman Manu Gimba tare da sabuwar amarya Fil Aleda kafin naɗin sarautar. Malam Hamza Muhammad Bazi shi aka naɗa a matsayin sarkin malaman sarkin kuran liman. Jawabin godiya a madadin waɗanda aka naɗa ya zo ne daga bakin Galadima Alhaji Manu Gimba. Harka ta lokaci ku yi haƙuri ku banni in zauna akan wannan ƙa'idoji da aka riga aka zayyanar na hiraki na Emirate. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaskiya a matsayina wanda yake ina ɗaya daga ciki wanda aka naɗa a wannan masarauta, muna wa na farko Allah tabaraka wa ta'ala godiya matuƙa da ya nuna mana wannan irin rana wanda aka zaɓo mu a wannan masarauta sabuwa da niyyar mu zo mu taimaki wannan fada mu ba shi shawarwaru wanda zai tafiyar da wannan harka bisa ga ƙa'ida irin ta masarauta. Muna wa wannan fada albishir akan cewar duk mutanenmu wanda aka ba wa wannan mukamai aka naɗa mu gaba ɗaya mun yi alkawarin in Allah ya yarda za mu riƙe amanar da aka ba mu. Gina mutane aka santa a kanta kuma za a gino idan Allah ya yarda. Abinda muke roƙo duk waɗannan da aka naɗa da wanda suke cikin sarauta da wanda ma ba sa ciki, kowa ya shigo ciki yanzu. Sarki ba ko ina yake a cikin wajajenmu ba, amma mu tun da muna nan duk wani abu da ya taso mu yi ƙoƙari mu tabbatar da an yi abin da ya kamata a yi.
A bisa al'ada dukkan masarautun ƙasar Hausa, daular Usmaniya buga tambari wajibi ne bayan naɗa kowace irin sarauta don jaddada martaba da muhibba. Jawabin jan kunne, shawara da gargadi ya zo ne daga bakin mai gayya mai aiki, sarkin kuran liman Alhaji Yusha'u Musa Liman. To yanzu na ba ku wakilci wanda za ku taya na aiki a wannan guri. Dukkan wanda aka bashi wannan mukami ko sarauta, abinda zan ja masa hankali a kai shine riƙon amana. Don ka riƙe amana to ka tsira. Ni dai yanzu a guri na sauke nauyi da Allah ya ɗora mu. Ina da wakili a dukkan yankunan nan. Ya rage mu wanda aka bashi wannan amana ko ya riƙe amana ko ya ci. Ina yi muku kuma addu'a duk wanda Allah ya bashi wannan mukami, Allah ya riƙo hannayensa. Dukkan abin da zai wahal da shi, Allah ya iyar masa. Limami da shirinsa fitar farko sun kyale ma in ka zo, ba su tare ma dan gwarzo. Iya za su ja da dan malami, ba a ado da yin tagumi. Kwalliya suke son gani ga kainuwa, shan rabbana kowa ya bi ka zai sha ruwa. Mai kwalliya da kyawun gani kowa ya bi ka zai sha ado. Mai haƙuri a ce mai dawo ƙarfi ado, zakin dawa ko kai shirin ka sai ta fito. Ƙarfi a kyale giwa, zaki a kura. Shagulgula da murna sun ci gaba bayan raka masu sarautu zuwa gidajensu.
mazaje gudu, kun sa mazaje gudu, ka zama babban tudu, ka tafi ko kudu, ka haskake duk duhu kai mai bakan gizo yana nan ma, na san kun san da abin nan da akan cewa hankali shekaru kwarai da kan auna, shi kuma aikin da muka yi shi mukan girba, ya zama mai karfafa so zai zama ya kama, na rike Allah na rike annabin Allah. Siraja Abdullahi, BATV Bauchi.